Barkanku da shigowa shafinmu na YouTube, ku danna subscribe akan channel ɗinmu mai suna Mu'az Film Company, sannan ku danna ƙararrawar sanar da ku domin samun waƙoƙi da fina-finanmu da zarar mun ɗaura. Nishaɗinku shine namu, farin cikinku shine walwalarmu. Mun gode da kulawarku. Da mu zauna ba zan bijire ba. Kai ne gata na mai sharan kuka, cikar kudiri na shi ne samun ka. Zan jure komai kyara ko doka, dukkan zuciya da sanka ba za a iya ba. La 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 la. Dama na yake ne akan ki gwanata a fagen soyayya mun kowarata a ce arba mu zan faman cuta koma ya zaman ƙarshen rayuwa ta kin mamaye raina ban yi aure ba. Kadai nake buri ba za mu yi rabewa ba. La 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 la. Ni kai ne burin aure dukarintsi, na yarda mu zauna ba zan bijire ba. Ni ke ne burin aure dukarintsi, na yarda mu